Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko a duk faɗin Najeriya da ya sa aka ba digar girmamawa da jami'ar wuce. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko da ya kira ni a matsayin ina sabon sarki, ya gayyace ni da buɗe ƙofofin da ya gina a birnin Kano, ƙofofi guda hudu kai da suna na ne. Ba ni da wata kalma da ga wannan yaro matashi da dai masa fatan gama lafiya da fatan tabbatar da kudurin da yake da shi da wanda muke da shi a kansa. Ni da shi ka fura da nono ne. A lokacin da yake gwamnan jihar Kano, duk an zai a Kano sai ya gayyace sai ya gayyaci Muhammadu Buhari, sai ya ce an gayyato sarakunan Nijar. Gashi na